Wannan rayuwa dai to ina gazu ko kuma ni gona zan tafi ne ma ko cikin gari zan tafi ne kai baran balla ina ga gona ta kai gona zan tafi baran je dajin gano gonan nan ga ya assalamu alaikum amu alaikum baka bari bai baka ben bai ya harkoki kwana biyu alhamdulillah kana nan wallahi Allah ya rana mu rayuwa ta yi wahala wallahi ke guda Allah to Allah taimake mu amin ya ina zaka je ne wallahi gungun tuhu guri ba Allah iko sa to ya kai ka sare dinan liɗi nake so duba a gona ko yara sun sare yanzu je dubo yanzu nan Allah yadda shi na ganka ko ka bullo wato wata yar matsalar ce take tafi da ni yanzu matsala ko Allah kuma na duba na hango na'am ragata kap wato rankata kaf ta mahaukaci kenan ka duba ka hanga babu wanda ya hane maka wannan matsala ta kase ni ai ka je gano ba damuwa na jin ka babin magana sai dai kai na gane na'am bibi da na duba na hango kai ne mafita Allah taimake mu gaba daya taimaka mun na'am a taimaka mun na'am 5,000 nake 5,000 a ina zaka je yanzu kun kan zo 5,000 gaskiya kai ba za ka samu 5,000 ba kwantar da hankalinka to ba ka biyan bayi kai kuma sunanka ni kai ba ka biyan bayi ni kuma ba na barin bayi to kudin da yake guri na ba zai kai 5,000 ba ba dai gani to 1,000 kenan ba ka karbi 2,000 nan a'a cika ta su to 4,000 ne rike su sora 100 ce ta rage sata ce kai ƙanan jimala akan wannan naira 100 yau za a samu magi a miya ba zan ba da kuɗin magi ne kai da rike wannan ɗin kawai yawwa to kai kokari faran Allah ba ni da mutunci na sani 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 ni ne sada ba ka biyan bahi baka barin bashi nagode madalla masha Allah ka ji madalla masha Allah bari mai alwala mai sallah mai sabon lada kai aye ta kalu baye agogo da siga banda laki sakanu baka biyan bayi baka biyan bayi baka ɗaganka baka biyan bayi baka biyan bayi ɗaganka baka biyan bayi baka biyan bayi na kama ka ban kuɗi na ba ni kuɗi na baka biyan bayi ba ni kuɗi na ban kuɗi na dakata ka ba ni kuɗi na dakata na jinka Sagani. Ban kuɗi na. Sagani. Ba ni kuɗi na. Zan baka. Yawa ya Allah da. Sagani. Ba ni kuɗi na. Kada kuɗi ne da karam da kai. Kai. Yo. Ban kuɗi na. Kada kuɗi ne da karam da kai. Ka biyan bai ki baka san da ko? Zan san ma rana. Ina jin ka. Gobe za jibi ba ni kwana 2. In Allah da zan baka kuɗin ka. To. Ta shi kenan rike dama alal nake na tafi wurin alolata ni wai sanin wani gari wahi tsurutawa wani da mai kai Allah kiyaye Assalamu alaikum alaikum salam Tittelo da fatan dai an kammala likinin zai tukuna da yi dai to salamu alaikum baka biyan bayi ai na je ta gida ne na duwa ga da to kasan alƙawari ya cika baka biyan bayi ne to ba ganka ba na to tsirka na ka ta nema na alƙawarin nan ba ni kirga kaman kirga kaman nan wuce zan tafi ne ba ni baka biyan ba ni zan tafi ba ni babu na baka biyan bayi ka ce kwana 1 ka ce kwana 2 ka ce kwana 3 baka biyan bayi
shi ne na ta na makadu wani a gida ba nace to haka bi ba wata gida ne haka za kirga mu da wuce da Allah kirga mu da wuce ban da ko sisi wanda labana magani koranyo da haka duk abin da kai kai ba ka biyan bahi na fuskanci ba ka da mutunci to ne maka dare za ka yi mararto yanzu ba ka biyan bahi so kake barka da Allah nan shi kenan inna lillahi ka fi barka da Allah yayi kyau ka fi barka da Allah billahi to ba ka biyan bahi na fuskanci ba ka da mutunci kuma kai baka san mutunci baka san me maka ba ka bi har ya ka karba amma na zo ka ban ka ce barka da Allah ba ka biyan bahi ka je na barka da Allah da kenan ka je na barka da Allah yayi kyau Allah kiyaye ka kuma ka banni da Allah to gobe ma zan dawo karan wani akin banza kin wabi a rana duhu kai ka tani nan wasa ne ke talo a gyara mu lauratan nan ina dawo don wani ya caza mu kai ilallazi to sai ga da sai an ji mai kenan ina jan mutum wasa ne